ayin ga dani ban wasa da shi don ban san ayin ba ko lokaci ina kan karanta ina son fahimci har yanzu dai ina cikin kamantawa har Allah zai sanar da ni inda Allah subhanahu wataala ke cewa summa inna alaina bayanahu zan ce ne mai nauyi kwarai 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 eh in ka zo kana karanta Qur'ani kana bada bayani musu Allah ne ba kai Muhammadu ba I don't understand to Allah ya samu gane al masayin annabi kenan cikin Allah iyayena to amma cikin masawa addini ya samu kafuwa annabi na addu'a wai Allah ya bashi nasara aikin Allah yake yi da bai bukatan yaki bai bukatan komai ba haka ba amma annabi na addu'a har ma yafin shi ya fita ya fadi yana cewa ya rab in tahlik hazihi al-isaba falan tuba min ba'da hadha al-yawm my lord if today we are conquered no more worshipers on you on this earth hadde an iya mu yau mu musulmai to daga yau ba mai bauta kuma don mun kare inji annabi muhammad maluma ku karantar da mu annabi yace mai summa inna alaina bayana amma gashi yana son addini ya kafu yana addu'a har mayafi ya fadi sayyidina abubakar dauki mayafin ya dibiya wuyan annabi na cewa annabinka allanka yayi maka allanka yayi maka dan Allah yayi maka ashe lamari duka na bukatan addu'a ashe lamari duka yana bukatan concentration cikin Allah lamari duka na bukatan ikhlas sirrin zaman kenan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zance wai akwai mala'ikan Allah dake saukowa cikin al'umma wannan mala'ika yana da sharati lokacin da zai sauko sai in an yi bako bakon ya zo ya hidimantu kuma har ya bar garin da murna to sai Allah kawo albarka garin zance ne na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam.